za muku bayani akan kamfanonuwa guda biyu wanda suka kasance duk faɗin duniya kowa san su, wato sultan da kuma algaita. Kamfanonuwa guda biyu da suka fassara fim din da ko maharaja. Yanzu za mu samu ku saurara ku jiya wanne ne ya fi iya fassara daga ciki. Idan wan ne ka danna sultan, idan sultan ne ka danna wan, idan algaita ne ka danna tu. Ina fatan kana lafiya babji. Kamar ya waye babji? Kai wane ne kai? Oh, kai haƙuri Sinu. Wane ne kuma Sinu? Wai baka san sunana ba? Ba na iya rike sunan ƙananun ƙwari ne. Idan mutum bai kai ba ban damu da sai na rike sunansa ba. Kai ka san da wa kake yin magana kuwa? Tirimutulu, ya maile Tirimutulu. To cewa ne maka sunanka nake son sani jaki? Kai, wai wane ne kai? Ni ne wanda na kama ƙaninka na kai shi caji ofisin 'yan sanda da kaina. Sannan kuma ni ne wanda ya suburbuɗi mutanenka a yau din nan. Gobe kuma kai ne. Ni kuma? Kamar ya? Kamar haka, bara na ƙara kuɗi tukuna. Ni ne wanda zai binne ka. Ka nesanta, kuma ka kiyaye nisan. Ka nesanta kanka da Krishnamurti. Ka kuma nesanta kanka da makarantarsa. Ka nesanta da ahalinsa. Idan kuma baka yadda ba ka ƙara turo 'yan dabanka, na rantse maka sai na zo har gida na sa wuka na yanke makogaranka. Ka kiyaye. Kai! Ba na son ihu, saboda ihun ka haushi ne. Ni kuma nawa. Kuji na algaita. Waye wannan? Ya dai babji ya kake? Babji kuma? Uban waye babji kuma? Ayo ya haƙuri. Ka yi haƙuri fa Sirinu. Wani banza ne kuma Sirinu? Kai baka san sunana ba ne to? Da ke sunayen da nake iya tunawa na mutane ne masu daraja ba na banzayen bazaraye ba. Amma kai ku kasan da wa kake magana kuwa? Tirimurtulu, dan majalisa Tirimurtulu. To da tun farko hakan ka faɗa jaki. Kai, wani banza ne kai? Ni ne wanda ya ja kanin kai zuwa ofishin 'yan sanda a wacce ranar. Kuma sannan ni ne na suburbuɗe 'yan jagaliyan ka yau. Gobe kuma kai ne. Ne dan, ka ce wai ni. Dan jira, bari na sa kwandalar kira. Ni ne wanda zai binne ka. Ka ja baya, ka tabbatar da tazara, ka tabbatar da tazara daga Krishnamurti, ka tabbatar da tazara daga ahalinsa, ka tabbatar da tazara daga makarantarsa. Idan har ka sake kokarin yi masa barazana da 'yan jagaliyarka, kamar yadda ake yankan gumba haka zan datsa muku makogwaranninku. Lallai ka kula. Kai! Kar kai min ihu. Idan kai sunansa haushi. Idan ni kuma na yi. Faɗa mana ra'ayinku wanne ne fi iya fassara? Kuɗin da ya kasance haƙina ne ba iya wannan duniya ba ko a bangon duniya ko da sai an tsallake kogin maliya ko a tsallake tekuna mafi girma bakwai ko shi fa sai ya dangana domin karɓar haƙƙinsa babu mutunci.